sirri ne na alam na sharha wanda yake yana da tasiri idan mutum yana neman buɗi akan harkokin da yake. Alƙur'ani kamar yadda muka faɗi dukkansa tun daga alif lam mim zuwa minal jinnati wan nas magani ne, waraka ne, kamar yadda ubangiji madaukakin sarki ya faɗa. alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha zahrak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Ana karanta alam nashrah 306. Ka san wannan adadin? In an karanta ta 306 ana maimaita fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra ana maimaita shi 111. Idan an gama sai a karanta ya razzaku ya fattahu ya razzaku ya fattahu kafa 797. ya razzaku ya fattahu kafa 797. waɗannan sirrika masu tambaya sun tambaye mu don neman aiki